Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne dai naku Isa Piano. A yau ne zan nuna muku yadda ake yin exporting. Yawanci mutane suna yin exporting a web, to shi ma mp3 ana yi direct, ba dole sai ka sa akul edit ba da dai sauransu. Na farko a ce ka gama wannan aikinka, gashi kamar wannan shine aikinka, ka gama shi complete, ka cire iska ka yi wannan, sai kai mark all. In kai mark all sai kai minimizing. A fuskar kwamfutar ka sai ka nemi kiɗa haka kamar wanda aka riga aka yi amfani da shi, kamar wannan kiɗa ne wanda na buga shi 150 na aure. Sai ka yi rename ɗinsa, misali a ce Isa Piano aure, sai ka yi enter. Tun daga shi nan sai ka koma nan, sai ka yi exporting. Gashi nan ka zo file nan sai ka sauko nan ga export, ga audio sai ka shiga, sai ka shiga kan desktop. Dama akan desktop abun namu yake, gashi nan Isa Piano. Sai ka zo ka cike nan all, nan wajen da aka sa file of type din nan web kenan, gashi sai ka shiga, sai ka sa shi mp3. Amma in dai ba nan hanyoyin ka ba kasafai ne za ka gane yadda ake yi ba. Ka zo nan yana a web din nan za ka sa shi a mp3 sai ka exporting.